gawo za ka gaskiya ba ni shiga baya. Saboda ni? Saboda akwai namiji baya. To ga abokina da Allah ya dan kokari ko mu nan wurin sai mu tai kasan har babu lai kauna ta dole sai mu koma. To nawa za ni baka? 50 zaki bada. To shikenan mu je. Na mamanci a shi 40 ce. Renin hankali, kamar 40 ce haka muka yi da ke. Da Allah kai haƙuri ban san 40 ce. Wallahi kin sani, duk irin abinku ne na 'yan mata. Duk irin wulakancin da 'yan sanda suke mu garin ne za a yi saboda dala 10 mu kyale mutum. Ni wallahi ban san abin da za ni ce maka ba. Sai dai kawai in ce ka yi haƙuri. Ke billahi lazi kin sani wallahi ba ni yarda sai kin cika min dala 10 ta. Duk wanga wulakancin da muke gani wallahi mu ma ba wani mutunci. Da Allah ka yi haƙuri na san laihina ne. Ke wallahi ba na amsar sai kin cika mini kuɗi na. Ba ya tashi mai gida. Wallahi ni ban san me yadda ma wanga mutum ba fa ya tashi motar na mai gida. Kai ba ka san mai gida ba ya kashe kuɗi yake bai sai wani abu ya gyara motar shi. Ni wallahi dan wanga motar da ya hada mu da shi da ma kekin mun dai mana alƙawari ya ba mu. Wallahi tallahi dan wanga motar wai wahala sai ta kashe motar. ni ina cewa bar mun motan wanga. Wanga motar an kada mun da shi wahala shi ba sai ta kashe mun mai gida. Yanzu dai tunda ba ya tashi. A bar ni in tura shi mu dan wuce wanga yashin. Tura ka gani. Mu dai mu dan ƙara samu wuce yashin. Ina lallai ai ka je ta mai gida an ga mutum ya zo ya sa gaba ɗaya a ce ban kada mutum ya kare gaban gagori gashi albashin mutum ya kai ga wata ina matsala abun musamman mai dai yanzu ga inuwa can wani amma wani mai adai ta can gaban mu ina gani wallahi ba ni da sai kin cika mini kuɗi na kawai duk irin wulakancin da muke gani wallahi sai kallon ni kin ma bata mini lokaci mai gida yana ganin hoto kaman bebin kasa mira ga ta can ana ta tsaye da ita da wani mai adai ta wa ta san ko ina gani ba samira bace ai samira ce mu karasa dai mu gani yanzu menene na ji ba ban ga bebi ba makanan dai mai gida wallahi ba ni da sai kin cika mini kuɗi na ke wallahi ba ni da a garin ga dala 10 duk irin wulakancin da muke gani ga police ke wallahi ba wani hakuri kawai sai kin biya ke sai kin biya ni ba na hakuri sai kin cika mini dala 10 ta sai kin cika mini ba na hakuri sai wa kin cika mini kawai sai kin cika mini kuɗi iriya ne Da dama ya ina lahiya lahiya lawan. kace dani da kuke gani ga suwa menene yake ce miki Wai a daidaita ce na shigo ya ce min dala 50 zan bashi. Ni kuma 40 ce gare ni nace yayi hakuri wai shine yake ta gaya mini wai ko irin rashin mutuncin da kuke yi musu wai nan garin da menene wai bai iya raga mini saboda dala 10. Eh ga yana bar shi ne gida bar ni shi wulakancin da muke muku ai ko kai ban ina ganin ban taba kama ka ba ban taba yin wani ne in ka ba yau ko ina ji sai kai ba a zakin ta muke muku wulakanci yanzu kai sun mai gida kake cewa sana wulakanci ina takardunka haka ko kuma takardunka rage tsawo muna tsaye kana tsaye kai ma haba tashi mai gida yana magana kai ma kana baka san kowa ce ba mai gida ce budurwa ta ce
dan Allah ku yi ka ce mu muna muku wulakanci. rashin mutunci wallahi mai gida ni ta ne irin kirkin da kuke mu irin mutuncin da kuke haka ne yace bai ce ba haka nan yace ana musu rashin mutunci. yana nihin budurwar mai gida ta yi ƙarya kenan. dan Allah mai gida ku yi hakuri. zauna za kai mai gida yana tsaye kai kana tsaye. budurwa ta je ƙarya. wallahi mai gida bin ce ba tana ƙarya dan Allah. ita ce wadda za na arme. ina farmin ka. mai gida ai hakuri da Allah. wani abin da nake gani ma kamar ma ta jima tana ta tsayuwa tana ta jiran shi kenan. kin jima ne na shi ma baby na kai awa guda nan. Yai awa mai gida ka ba ta wahala awa ta guda. tana jiran ka wallahi ni dai kawai akwai ina takardunka. ku yi hakuri. wane ne ce muke ne wane ka sauka mai gida ni ma doko ne nawa ka bashi dala 50 wancan doko shi ne kai fasinja ne mai gida ba shi 100 ba shi 100 sabko hukuncin mai gida ba shi 100 ba shi 100 saboda ai ka bata mai lokaci ko ba komai ko ba haka mai gida ba shi 100 ka ba shi 100 je ka ba shi 100 dole a wata mai gida ba shi yanzu kai ka ta inda zaka wale an sallame ka Allah ya cece ka hada da dan shiga ne ka baka da farmi ku yi hakuri baka da takardu ku yi hakuri mai gida kuma ka ba wanda zan alme wahala ya ba ki wahala ko ya ba ta hushi mai gida wahala na kai awa ɗaya ne ina jira ka iya daidaita shiga ka tuka daidaita mata daidaita matsalar mai gida ni ban taba hawa baka iya ba ja daga kai matsa daga nan mai gida zai hawa kai za ka ma iya ba saboda ba ka firmi mai gida ku tada ta ya gani ina ne ake kunna daidaita ina ne ake kunna ka tambaye ka ba ma ki da saba hawa irin wannan sai ka ba ta hakuri ashiya da Allah dan annabi ya hakuri dan Allah ke hakuri wallahi mai gida ta hakuri ma kai hakuri dan Allah hajja ke hakuri maso ya kin mushi hakuri ne dan Allah dan annabi ke hakuri hajja ya hakuri dan Allah dan Allah ƙara ba ta hakuri dan Allah ke hakuri hajja dan Allah ya hakuri dan annabi ke hakuri hajja dan Allah dan Allah hajja dan Allah sai ka ba ta hakuri sai ta hakura dan Allah hajja hakuri zaki dan Allah ya hakuri hajja Allah bin san haka bane ba dan Allah dan Allah hajja ke hakuri ai inda bata hakura ba ka shiga uku ga mai gida dole sai ta hakura Allah dan annabi hajja wallahi ina tuba dan Allah ina neman kai na hajja dan Allah ki hakuri ki taimaka mana hajja dan Allah ai inda ga ma inda bata yi maka ba ka shiga uku ga mai gida hajja dan Allah ki hakuri dan Allah dan Allah da annabi dan Allah wallahi ban ƙara ni ba dan Allah wato rashin mutunci yan sanda ko taimaka ai chef dan Allah mu ke da rashin mutunci wallahi chef ni ba haka nace ba ta ji ni da kyau ba mu da ke taimaka muku wallahi haka ne chef wallahi mu ne abin zagi dan Allah chef dan Allah taimaka ai hakuri ko ba komi ya san ya taba mata ɗan sanda ko ba haka ba dan Allah a taimaka yanzu ka san ko mata wa kamar rashin mutunci dan Allah da Allah ka san ko mata wa kamar rashin mutunci nike tambayar ka yana ji masu yakin haƙura ko na haƙura da duk da ta haƙura ya kamata a yi wani abu sai ka ba ta jikka wallahi mai gida wallahi sun kadai ne mai gida sun kadai ne wallahi abinda ne ka ce ka mata nema yau ka ce ka gode ka san dai ba ta zama godiya ba ko ka yi gida barmu da shi na gode sai in na je sai in na je barmu da shi kai godiya na gode da Allah a ba su haƙuri da Allah daga rana mai kamata yau ba yau budurwar mai gida ba ko a bikke budurwar mai gida ka gani ka sake mata rashin mutunci akan kudan a daidaita ko kuma ka sake wasu sabbatu suka zo ga kunne na ko kuma suka zo kunne mai gida kai ba kunnen mai gida na ba shi mai gida na mara mutunci akan mutane irin ku ka dai ga alama abin da zai faru a kanka kaɗan ka gani kama a daidaita ka kuma kai gaggawa ka bar wannan wurin ka ji abin da na gaya ma kira da wankewa motan mai gida za ka tura wanga motan da kake gani na mai gidan mani ranka ta kafa kana taba shi bakin aikin a mai gida ba girman ka bane ba girman ka bane mai gida Tomate! a daidai tafa Tomate! za a kashe tu
ai wani sabon ramaji ne SMK na Alhaji Musa Kalla shi ke da wanga sirrin. Ba shakka 'yan uwana mata, idan kuna so ka a ƙara muku kishiya ku dinga amfani da wannan sabon ramaji SMK na Alhaji Musa Kalla. Al'ummar Maradi da kewaye albishirin ku yau ga dama ta samu. Etablissement Alhaji Musa Kalla ya yi muku da wani sabon ramaji mai suna SMK. Mai daɗin ka sinadarin girki uwari, mai daɗin ɗanɗanon girki uwari. SMK kifin magi mai daɗin ɗanɗano, ɗanɗanon shi ya fi zabo daɗi. Jama'a ɗin gida mai daɗin shan girki. Ramaji SMK gyara kalacin iyali sasu murmushi da farin rai SMK. Mai daɗin nan ya sa nishaɗin yaran gida mai daɗin. Inda za ku samu wannan ramaji SMK ko garzaya etablissement Alhaji Musa Kalla yana nan bas da gidan mai tutal sai kun zo.